Assalamu alaikum masu kallon mu. Sunana Habbakar Usman wanda kuma fa sani da kilina na Ado Gwanja. To albishirin kuma soya ga mu da tafaffiya daukakkiya na rungumo ta aka na kawo muku jama'a ku karba dan Annabi. Aliyu Hausa TV. Aliyu Hausa TV wannan tasha za ta dinga zuwa muku da abubuwa na barkwanci da nishadantarwa da na al'ajabi a cikin wannan tasha mai albarka Aliyu Hausa TV. Muna bara dan Allah, muna kuma bara dan girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku yi mana subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa don samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci idan muka dora. Mu ne muku fatan alkhairi masoya, ku biyo mu za ku dinga ganin dai abubuwa insha Allah, kuma ba za mu gaza ba, kuma dan Allah kar ku gaza da bibiyar mu a wannan tasha mai suna Aliyu Hausa TV. Aliyu Hausa TV. Mu ne muku fatan alkhairi da jijjina masoya. Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode, muna godiya sosai. Mun gode.